Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa. Ina marabtar yan uwa masu wanda suke kasancewa da mu, suke kallon mu, suke sauraron mu. Idan wanda shine karan ga na farko daga shigo wannan channel din namu, da Allah ka danna mana subscribing saboda ka ba mu karfin gwiwar mu ci gaba da kawo maka abubuwa masu amfani. Za mu tattauna ne akan illolin shan maganin karfin maza. Illolin shan maganin karfin maza. An wayi gari dan adam ko in ce mutane ba sa iya yin jima'i sai sun sha kwaya ta karfin maza, ko kuma su je Islamic medicine, Islamic chemist su siya magani na karfin maza. So abinda muka yi bincike muka gane shi ne da shi maganin Islamic chemist din da ake siya na karfin maza da kuma waccan kwayar da ake siyarwa a chemist, western chemist, orthodox chemist da sunan karfin maza, dukkansu ba maganin karfin maza ba ne. Duk da cewa mutane in sun sha yana samar musu da karfin mazan. Akwai kwaya guda biyu wanda zan tattauna a kansu, wanda su ne Viagra da Anafrapine. Dukansu ba maganin karfin maza ba ne ainihin su. Wa'innan suna yin wa'innan ayyukan ne ta abin da ake cewa aikatan wanda ba dan shi aka kirkiri maganin ba. Kamar ita Viagra an kirkiri maganin ne domin ya yi maganin ciwon zuciya, to amma idan wani lokaci idan an sha shi yakan haifar da karfin maza. To mutane sai suka lura idan an sha wannan maganin ai akan samu karfin maza, sai aka wayi gari su masu kasuwancin siyar da kwayar suka fara siyarwa da mutane shi a matsayin maganin karfin maza. To wannan dalilin yasa da shi Viagra din da Anafrapine din suke haifar da side effects kamar wanda magani da ake siya Islamic chemist yake haifarwa, domin shi ma a cikin shi masu producing din shi yawanci suna sa wannan kwayar. In ba haka ba, babu wani ice na karfin maza a kasar Hausa wanda ake amfani da shi na karfin maza wanda yake sa ciwon kai. Babu in ba kwara ɗaya ba. Shi kuma abin da ya sa muka gane cewa ba shi ɗin bane a ciki, saboda akwai wasu hanyoyi wanda mun san su kama daga ɗanɗanon shi da abin da ya dangance su. A takaice dai duk maganin da ka sha na ƙarfin maza ka ji shi da wa'innan illolin da zan ambata a cikin wannan bidiyon, to lallai ka guje shi, kar ka yi amfani da shi, ko na gargajiya ko na asibiti. Ka sha maganin ƙarfin maza ka ji hancinka yana dilalar da majina, ko ka ji ciwon kai, ko ka ji cikinka ya ruɗe, ko ka ji kana zawo, ko ka fara ganin alamomin matsalolin kwakwalwa kama daga yawan mantuwa, rudewa da abin da ya kama da wannan, ko ka ringa yawan jin ciwon baya, ko ka fara ganin kaman akwai alamun matsaloli a kunnanka, kana jin kuda, ko ka ji in an yi magana baka ji, yawan kasala, tashin zuciya, yunkurin yin amai. Duk maganin da ka sha na kwaya ka je yana haifar maka da wannan, ko na ruwa da ka siya a Islamic chemist, bai kamata ka ci gaba da amfani da shi ba, domin zai haifar maka da illoli kamar haka. Bayan wa'innan illolin, za a wayi gari idan baka sha shi ba za ka iya kusantar iyalinka ba. To kaga ka zama mene? Ka zama dan kwaya, ka zama cikakken dan kwaya. Yanda kake kallon dan sholi ya sha yayi nak, to mu haka muke kallon ka sha, sai ka sha za ka je wurin iyalinka, wa iyazu billah. To bautan gindi ka zo yi kai, ko bautan azzakari ka zo yi kai? Saboda Allah, ko yaushe in za ka je ga iyalinka sai ka je ka sha kwaya? To lalle mutane su kiyaye. Ba ina cewa a orthodox chemist babu maganin karfin maza bane. Yes, akwai magunguna wanda aka yi su domin su, dama an yi su ne domin karfin maza, kamar vadinafil ne ko menene suke ce mai. Shi wannan yes, likitoci sun kirkire shi ne domin yayi maganin karfin maza. So amma
matsayina na wanda nake yin maganin gargajiya ba zan ba da shawarar ma dama a yi amfani da kwaya domin samun karfin maza ba, domin normal in ka sha magani, shi maganin karfin maza ma akwai lokutan da ake da bukatan shi, ba wai koyaushe ba ne, har da duba da shekaru. Yanzu kamar matashi me zai yi da maganin karfin maza? Kawai a duba idan sanyi ne yake da shi ai maganin sanyi shi, shikenan ya gyara abincin shi. No, you don't need it. Idan sanyi ne ka nemi maganin sanyi, ka sha maganin karfin mazan na gargajiyan a lokacin, wanda wannan in dai ka samu maganin gargajiya mai kyau karanci ya dauke ka wata 6. Idan basir ne ka sha maganin basir ɗinka ka huta. Amma saboda menene zaka zama kai sai ka sha kwaya? Alama ce ta cewa dama ai baka da lafiya. To dole dama daga cikin alamomin karancin karfin rashin kuzari suna da cututtuka da yawa. Cututtuka a duk lokacin da ka wayi gari kaga ka sha maganin karfin maza, sai ka sha maganin karfin maza zaka iya zuwa ga iyali, sai ka sha maganin karfin maza, to baka da lafiya kenan. Ba ka da lafiya kenan. Kana da buƙatar ka zo ko ka je wurin likitanka ko ka zo wurin mu a duba a ga menene ya kawo maka shi wannan ciwon na rashin kuzari da yake sa dole sai ka sha magani kake iya kusantar iyalinka. Shin illoli ne da maganin ya sabbaba maka ka wayi gari ka zama dan kwaya, ko kuwa kana da wani ciwo ne a ƙarƙashin jikinka wanda ake da buƙatan a magance shi? Idan wannan shine karanka na farko daga shigo wannan channel din namu, da Allah ka danna mana subscribing, kai liking, kai sharing. Mun gode. To bari in ba ku maganin sahihin maganin karfin maza ko kuma a wani bidiyo na daban na ba.